To fa kotu ta yanke wa wannan matashiyar da ta kashe mijinta kwana 9 da yin aure har lahira, ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ga wanda ba sani ba, wannan matashiyar ita ce ta kashe mijinta kwana 9 da yin aure. Kwana 9 fa da yin aure. Shi yasa aka ce in za ku yi aure ku auri waɗanda suke son ku da gaskiya. Ta kashe mijinta kwana 9 da yin aure. To a halin yanzu wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan yin shari'a da kuma bincike. Makamantan abubuwan nan suna yawan faruwa, amma kuma wannan fa abin tsoro ne, sannan kuma abin mamaki ne sosai a rayuwar nan. A ce kwana 9 da yin aure, ba fa shekara 9 ba wata 9 ba, kwana 9 da yin aure ta kashe mijinta har lahira. A halin yanzu bayan yin bincike da kuma kammala shaidu da dukkanin abin da ya kamata a ce an cika, to an tabbatar da cewa kotu ta tabbatar da cewa ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya a faɗin jihar Kano. Ya kamata a ce mutane wannan masifar da yawa take, Allah kaɗai ya san marigayin kuɗin da ya kashe kafin ya auro ta, amma ya auri wacce za ta yi ajalinsa. Kwana 9 da yin aure a ce kin kashe mijinki. Gaskiya mata a dinga kulawa, sannan kuma a dinga kai zuciya nesa.